Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, masu tambaya na akan yadda ake withdraw a cikin BITTOKEN, kamar yadda muka yi muku alƙawari komai za mu nuna muku a cikin bidiyo da muke yi. So masu mun tambayoyi akan ya za ka yi withdraw, kamar yadda kuke kallo jiya na yi muku screenshot na yi withdraw nawa yana pending. So kamar da kuke kallo a halin yanzu su riga da sun tura mini kuɗi na, kamar da kuke kallo sun yi approving din withdraw ɗina, wanda sun tura mini $19.22. So ga wanda suke so su yi making withdrawal, ku tabbata da na farko abin da za ku yi shine, idan kana da BTT a nan gurin kana so ka sai da shi wato a P2P, ka tabbata da kai KYC. After kai KYC za ka shiga gurin P2P sai ka je ka sai da BTT naka kamar yadda na nuna a cikin bidiyo. Idan za ka saya ne ga gurin da aka ce buy code, idan za ka sayar da ka danna sell code. Idan ka danna sell code din nan automatically kawai za ka zo nan gurin kamar yadda na nuna a bidiyo. In kana da nan gurin abin da za ku duba shine wanda ya fi dala da yawa a hannunsa shi ake sayarwa BTT. Za ku ta scrolling ne kuna lura da nan, za ku gani yana da 0.6 wani 0.3 wani haka wani $6 wani abu haka da za ku ta scrolling. To kamar da kuke kallo yanzu wannan yana da available balance na $58 wanda zai iya siya. So za ku duba adadin BTT da kuke da shi da kuke so ku sayar, kuna danna gurin kawai automatically bayan kun saida, na nuna muku a cikin bidiyon da ya wuce, za ku sayar za ku ga action yayi successfully, za ku ga an samu ku dala a nan gurin. To ina dala 10 a nan gurin yanzu, ina so na cire ta. Kafin nan ina so nuna muku receipt na wannan cewa tabbas sun tura min da kuɗi na, gashi nan kamar da kuke kallo ran 9 ga wata February 2026, yau muna 10 ga wata sun tura min da shi. To yanda za ku withdraw shine, minimum withdrawing shine sai kana da dala 10, sannan wallet address da ake amfani da shi ana amfani da na BEP20 wato USDT under BEP20. To abinda zamu yanzu zamu je mu kafo address namu kai tsaye. So kamar yadda na faɗa muku, kamar yadda na nuna a bidiyo, za ku yi amfani da wannan wallet din saboda sauƙaƙa muku wajen yin P2P ga wanda bai iya P2P ba. So wannan wallet din na yi bidiyo akan yadda ake buɗe ta, sai kowa ya kokari ya amfani da shi. Kamar da kuke kallo nan already na riga da na yi deposit in dala ne gashi nan, amma su riga da sun yi converting ɗinsa in naira kamar da kuke kallo $19.22. So yanzu ina so zan sake deposit in dala 10, zan zo in danna deposit haka. Ina danna deposit zan zo in zaɓi crypto da nake so zan yi depositing a nan gurin, zan yi depositing in dala ne sai in zaɓi USDT. Da na zaɓi USDT zan zo in zaɓi wannan address na BEP20 BNB Smart Chain BEP20 kenan, sai in danna kansa. Bayan na danna kansa zan zo nan gurin sake kwafin address kamar yadda kuke kallo na kwafi address, zan je ne making withdrawal a ciki. So kana dawowa cikin BITTOKEN naka, abinda za ka yi a nan gurin shine za ka zo kai pasting in wallet address naka a nan gurin. Bayan ka yi pasting in wallet address naka, za ka zo daga nan ƙasa za ka zo ka danna get code, za a tura maka da code a cikin telegram naka. So kai tsaye bari mu yi waiting na code na cikin telegram namu. Kamar da kuke kallo bayan ka ɗauko OTP za ka zo ka danna submit request. Abinda kawai za ka yi shine sai ka danna submit request. Kana danna submit request za ku ga sun ajiye muku shi a jerin pending a nan gurin. Abinda zan yi receiving shine zan yi receiving in $9.5 kamar da kuke kallo, na withdrawing in $10. Za su ɗauki charges in $0.5 kamar da kuka kalla a nan gurin. Za su ɗauki charges na 5% na abin da za ka yi withdrawing. Sannan withdrawing nasu baya wuce 24 hours, automatically baya wuce 24 hours za su yi ma drop din kudinka kai tsaye. Idan kudinka ya sauka cikin wallet naka na spender, abin da za ka yi shine dama in dala za su ajiye ma shi, kai kuma sai ka je ka tura shi zuwa cikin naira. Kamar yadda na yi muku bidiyon, yana da kyau ku je YouTube channel ku kalli bidiyon yadda ake buɗe wannan wallet din. Kai tsaye bari mu je mu testing din wani abu a cikin wallet din domin ku tabbatar da ingancinta da kuma sahihancinta. So kamar yadda kuke kallo automatically bayan ka yi depositing din dalanka cikin wannan wallet din, domin sauƙaƙa wa kanka ko kuma baka iya P2P ba ko kuma baka iya P2P ba, za ka iya amfani da wannan. Bayan ka yi depositing in dalanka a ciki, za ka danna transfer. Idan ka zo danna transfer ga bank account, sai ka danna bank account. Kana danna bank account zai nuna maka wannan kibiya din, sai ka danna shi, sai kai search din account din da kake so ka tura. Ni zan tura kuɗi na zuwa OPay ne, so za ka yi search din OPay. Bayan ka yi search din OPay sai ka zo ka saka account number kawai. Bayan ka saka account number kamar da kuke kallo, sai ka danna continue. Da aka danna continue zai ma search din account ɗinka. Idan ka tabbata da sunanka ne sai ka ƙara danna continue. Bayan ka danna continue zai nuna maka yadda zaka je kai making payment naka kamar da kuke kallo. So bayan ya kawo ka nan gurin, za ku lura da kyau a nan gurin kamar da kuke kallo, ina da current balance in naira 27,275, wanda idan ina so in tura su zuwa cikin banki na kai tsaye zan zo nan gurin sai na yi tapping din current balance nawa, kuma in danna 27,275 kamar da kuke kallo, sai in danna send funds. Okay, zan bar shi da 70 kawai. Okay, bari yiwu in cire shi gaba ɗaya ba, bari mu gani. So kamar da kuke kallo ba zai ka ce zaka cire har da point da waye ba. Abinda zaka yi shine a nan gurin zaka zo ka saka 10,000 ko 20,000. In ka danna 20,000 sai ka danna transaction haka. Bayan ka danna kawai sai ka danna send fund. Automatically zaka zo ka saka pin naka kamar da kuke kallo. Kana saka pin naka, okay? Zaka sa pin naka ne kamar da kuke kallo.
so automatically za ku ga transaction naka ya tafi successfully. Za su dauki charges in naira 20 kamar da kuke kallo an tura shi kai tsaye zuwa cikin account, kamar da kuke kallo ga notification a cikin offer ɗina ya riga da ya shigo. So abin da zaka danna sai ka danna don, bayan ka danna don za ka ga sauran abin da ya rage maka, sannan ka sake zuwa ka je kai transfer. So wannan shine hanya da za ku bi kowa ya je cire kuɗin sa a cikin wannan wallet. Don haka a ci gaba da mining din Bittoken. Bittoken alkhairi ne kamar da muke faɗa muku. A ci gaba da mining, a ci gaba da gayyata yan uwa da abokan arziki. Da zaran withdraw namu da muka yi na $10 ya sauka, insha Allah zan zo muku da receipt shi ma.